In har kana da kowace irin matsala da account ɗinka na TikTok ga yanda za a yi ka gyara. Amma baka da matsala account za ka iya tsaya ka kalla saboda nan TikTok ne komai ma na iya faruwa. Saboda TikTok ƙiris suke jira su yi restricting ɗin account ɗin mutum. Akwai matsaloli kala-kala da mutum zai iya fuskanta akan TikTok. Misali, wata ran za ka iya tashi ka ga baka iya following kowa, baka iya following back ko kuma baka iya commenting ko kuma baka iya tura DM da dai sauransu. Kafin na nuna muku yanda za ku yi, ku tabbata kun yi following ina domin koyon digital marketing da kuma ƙirƙirar content da zai bunƙasa account ɗinku da kuma kasuwancinku. To bara na buɗe wayana na nuna muku yadda za ku gyara kowace matsala. To da farko dai profile ɗinku za ku shiga. In kun je profile ɗinku nan sama za ku danna da layi uku sai ku tafi settings and privacy. In kun shiga settings and privacy za ku yi scrolling can ƙasa za ku ga report a problem sai ku yi clicking a kai ku ɗan jira ya yi loading. Yana fitowa dukkanin matsaloli ne da mutum zai iya fuskanta a kan TikTok da account ɗinka zai iya fuskanta a kan TikTok. So sun yi categorizing ɗinsu daban-daban into different groups. Kaga nan sama akwai account and profile, nan kuma ga interaction, nan ƙasa kuma ga feed and playback. So duk category ne na matsaloli da mutum zai iya fuskanta a kai. So amma me bara za mu ɗan yi focusing a kan in mutum maybe ba za ka iya yin comment ba misali, so sai ka danna comment. Kana shigowa za ka ga duk nan ya nuna ma abubuwa daban-daban za ka iya fuskanta na matsalar comment, sai ka danna unable to post a comment in har ba ka iya yin comment kenan. So in ka shiga zai nuna ma hanyoyi daban-daban har guda 5 da za ka iya gwada gyarawa da kanka. So in har ka gwada wa'innan bai yi aiki ba sai ka zo nan ƙasa da suka sa is your problem solved sai ka danna no. Ka danna no zai sa ma need more help sai ka ƙara clicking ɗinsa. Ka ƙara clicking ɗinka zai kawo ka nan page ɗin. So a nan ne za ka rubuta wa TikTok duk wani matsala da kake da shi da yake samun account ɗinka, sannan kuma za ka iya attaching hoto gashi nan ko ka yi screen recording. In ya so in ka gama rubutun da za ka yi kai screen recording ɗin sai ka tura ma TikTok. Bayan ka tura wa TikTok message ɗin sai ka ɗan jira 'yan kwanaki tukunna saboda su kansu TikTok ɗin ba wai kai tsaye suke replying ba ko suke gyara matsalan, saboda akwai mutane miliyoyi su ma da suke musu sending matsalolinsu da waye. So za ka ɗan jira ne, in kai kwana 3 ka ga matsalan bai tafi ba za ka iya ƙara bin the same process ka ƙara yi musu, ka ƙara jira wani bayan kwana 3 in har bai ba haka za ka yi ta yi har ranar da suka ansa ka. In bidiyon ne ya taimake ko yaya ne kar ku manta ku yi following ɗina.